akwai dan kasuwa daga cikin albarka kasuwancin sa shine da an kira sallah sai a rufe kantin sa da an kira sallah sai a rufe sai an ji sallah ko cinikin biliyan zakai ba za a yi maka lokacin sallah ba kuma Allah yayi albarka kasuwanci ko ina ka ji za ga reshen kantinan sa a kasan nan kuma ba a wasa da sallah a kantin sa duk ma'aikatan sa sun san wannan wadanda ma ba sa zuwa sallan kuma yafi su arziki in ka ce zuwa sallah zai rage arziki to shi yafi ka arziki kuma yana zuwa sallah kaka dauka dan wannan lokacin zaka zo kai sallah za a raba arziki baka nan to ai wajen mai raba arzikin ma ka zo ka zo in ma wani yayi ciniki in ka fadi kai su jira ka ce Allah ciniki Allahu akbar Allah ka sa kayan nan da na siyo in sai da su Allah kaka sa in fadi Allah ka sa na ciri ba duniya kake so Allah baka wato ga ya masa manatin da tasa ce Allah ma ka hada mun da lahira kaka ce duniya kadai wanda yake cewa duniya Allah ce in fa na bashi fa zan bashi lahira amma in ka nemi lahira sai ya baka duniya in ka nemi duniya da lahira sai ya baka in ka nemi lahira kadai wanda damuwar sa lahira to sai Allah ya bashi duniya wanda damuwar sa duniya sai ya rasa duniya ya rasa lahira saboda ita duniyar neman ta ba dole a same ta ba kuma lahira baka da tabbas so kawai ka cewa Allah ni lahira ma nake so wallahi sai ga duniya tana binka da gudu kana da Allah ya isa haka haba ce kaga wannan mutumin shi ba wani neman kudi yake da yawa sosai ba kantin sa ma sai bayan azhar yake budewa kafin la'asar ya rufe amma yafi mu ciniki da nutsuwa mu munguni tun safe sai ana cewa a fita za a rufe kasuwa muke fita amma kuma yafi mu arziki shi da yake zuwa dan ci kasuwa ka dan ya koma gida dan kira sallah ya rufe ya tafi ya sallah ga customer ce to ya tafi mana in ba zai je ya sallah ba ya jira ni in je in sallah da aka yi cewa cewa to yi maza-maza ka siya maza-maza ku siya da Allah za mu tafi sallah ku dan dai maza-maza to mi ko ba komai to shikenan a to karo sai ha ta da sallah ha ai raka'a biyu ha a shiga ta uku ha a shiga ta hudu bai gama ciniki ba wai kada customer ya gudu customer ke kawo kudi customer ciniki yake kawa amma mai kawo arziki yana kiranka a masallaci hayya alal falah hayya alal salah hayya alal falah falah kada aflahal mu'minun فلاح الدنيا والاخره انا كيرانك زوا فلاح كاجي وي كاستمر زي غدو تو يغدو مانا ان يا غدو با سي كاجي كاي صلاه با كاي كوما كاجي الله كاو كاستمر الله كاستمر نتا هو صلاه يا غدو الله كاو كو سي الله يسا متاني شعور با سا سان كايان كوا كاس ونن سي ناكا كاجي غا دين ما سي دا ايرين كايان كما سن في كارغي وني سي الله يجربتي شي سي اكنتك زي سي كانا يانغا انا با الله جي حقوري مانا تاغا سنا تو اي مون فسان ناكا Allah ya sa zuciyarsu sun fi san naka saboda kana sallah